galabari nde wani bafulata ni hide bafulata ni ana gina masallashi a shan area su to da ana gina wannan masallashin to dama akwai wani bawan Allah wanda ya san ana an fara gini masallashi amma bai san an karasa ba to haika sai ya tambayi yauro yace hai yauro wannan masallashi da garin ku an karasa shi saboda gaskiya na dauki tsawon lokaci hai ban je wannan gari na ku ba to masallashin dai dama masallashi ne na juma'a to kawai sai yauro ya budi baki yace gaskiya hai masallashi ma tun yaushe aka fara jima'i a shiki ai an dade da gama shi to sai aka gyara mushi aka shi kai ba jima'i ake cewa ba jam'i ake shewa sai yauro yace ho to ashe ni ban san haka ake shewa ba sai ni kuma to daga yanzu jam'i zan riƙa shewa yafi dai.